Wanda sama? Aiko kai uka, matono go matare. Kura hora na rungu. Kura hora da ne rungu. Okay, mashallah. Okay, ifo no tir mamu. Ismi na nai ma. Ismi ne fa. Samsiya. Ah, Samsiya, mashallah. Aran bai kura na nai ka ai mota go banda pan nai ti ko. Maka ai go sun kila idi ara. Kura o sino azo no fa ai mga bar mai ranzi. Ga bar mai. Ah, no aran baga sin bai gin kura usa sin ne. Ai go kai mu. Kura azo gin ga bar mai ranzi ya fa di sosai. Mirai ziri. Aran la kale mu kan ji. Inshallah. Inshallah, la ilaha illallah.